a ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. 'Yar makafi ce ko 'yar bariki, kashi na 5. Cikin kissa Libna ba fargaba a tare da ita ta kama hannunsa ta nufi danin da shi ta zaunarsa, wani yaryarin gajiya jikinsa tare da sha'awarta. Ta zuba masa shanyayin idanu da ta ce, zauna jira na anan, kaman 'yan mintuna don na tanadar maka delicious. Ta yi hanyar kicin tana karkaɗa ɗuwai, cancakas hankalinsa shi ko yana kanta ne, kuma ya ƙura gurin ido ƙurr a wanda take so ya kalla ɗin makira. Duk wani iri yake jinsa yau, tabbas ci yake son Libna na ƙwarara a zuciyarsa, cinta yake ba wata tamkar ita, tanji yake ma zai iya faɗa da kowa a kanta. Anan ne muka tsaya yanzu kuma za mu ɗora. Libna ta dawo da filet a rufe ta ajiye a gabansa, ta buɗe kuskus ne yana tarari da miyar ganye aka yi shi. Miyar ta sha kifi mai tsoka ga kamshin kori ya cika wurin. Ta ce da shi, jira na again kaɗan in ɗauko maka ruwa da lemo in zo in ciyar ka da kaina. Kasa magana yi sai dai gida kai kawai yayi yana zuba mata ido. Ta dawo hannunta ɗauke da jugs guda 2, ɗaya na tangaran lemo ne a ciki, na kasu kuma ruwa mai sanyi. Ta dure su tana cewa in je in ɗauko ƙaramin kofi? Ya ce je ki mana, amma ki sauri na haka go in ci girkin nan mai daɗi. Ta yi murmushi ta ce shakuraminka nawa don kai aka yi komai, bari na ɗauko dai na dawo. Da ta dawo dab da shi ta zauna ta ringa ba shi abinci a baki yana amshewa yana ci yana limshe idanu. Ya ci da yawa, kaleman duk ya shanye ruwan ma bai samu gurbi ba a cikinsa. Ta goge masa baki da tishu tare da cewa ko a ƙaro. Ya girgiza kansa yana faɗin a'a tawon, na ƙoshi na gode da kulawa, ina godiya ga Allah da ya sa ke za ki zama matata ba Aminata. Cikin jin wani daɗi, ta yi fare da ido da kisa ta ce, ita ma ai za ta zama matar ta haka nan ba da daɗewa ba. Ta kashe masa ido tana jiran jin abin da zai faɗa a kai. Ya sha murya ce dai na faɗar haka. A da dai wannan akwai zancen, amma yanzu na yi kansil ɗin sahaba Libna. Namiji mai mace irin ki, me zai da wata, ai bukata ta ƙare. In aka same ki, kin fi sauran mata fa. Abin da take son je kenan, an zo gurin, ta san dole ta shaye buyo. Ta kada idanu ta ce da gaskiya yana, kai amma na ji daɗi, kana nufin ka fasa auren Aminar? Ya ce, ki ma daina min zancenta, in kina son ganin farin ciki na, don tana ta babban ɓacin rai ne gare ni. Sai ta yi farda idanuwa ta ce, to na daina nawa, ta shiga shiga kwanta, in ka wartsake sai in zo ɗakin mai hira. Ya ce, oke to, godiya nake fa ana ji da ni. Ta ce da shi, ba dole ba, angon 'yan kwanaki. Ya ce, ki shirya yau mu je siyayyar kayan laifanki. Ta ce, na ga ka bai wa Hajiya kuɗin, har sun je da Hajiya Bilkisu sun sai min komai. Ya ce, nawa ne na daban, in kuma nasu sun miki to a bar su. Da sauri ta ce, haba dai, ai naka su ne abin alfahari na. Ni a son samu nama, kamar she ni 'yar gata, ka tura da kuɗin komai a siya a Dubai a turo maka su ko kuwa? Ya ce, oke, in hakan kike so ai sai a yi tunda akwai sauran time ba sati 2 bikin ya rage ba. Ta ce, mana, ko kana manta lissafi ne? Ya ce, ina fa, ki shirya kawai mu je tare da ki zaɓi komai da kanki zai fafa. Ta yi tsalle har da ɗan faɗawa jikinsa tana bugawa na sigar shagwaba tana cewa, wow, yayana, amma na ji daɗi, I love you. Ya ce, I love you too, my wife. Ai da gudu ta yi gun Mommy don ta kai mata rahoton yadda abin ya kasance. Mommy ta jinjina mata ta ce, ai ko da asiri ya tasiri, to ke ma kin taka rawa gani diyar arziki. Ina so ma ki ce masa kina son kayan furnitures a Dubai ɗin. Ki sa ya sai miki komai har electronics. Ta yi dariya tana faɗin, wow, haka za a yi Mommy na. Kwana 1 kwana 2 Aminata ta ji Dr. Maruf shiru, bai kira ba, ba kuma saƙo. Ita kuma ta kira no ansa, ta tura masa saƙonni shiru ba reply. Abin ya ta damunta, Kashi ta kasa gaya mama, don ita ma sai ta shiga damuwar. Sai da aka yi kwana 5 ta keɓe da Marjanatu take sanarta. Aka ta ɗora hannu tamkar an yi rasuwa ta ce, na shiga uku ne Marjanatu. Shi ne kika shiru har waɗannan kwanakin baki zo mun je neman sa ba? To Marja ina za mu je neman sa? Ni da kogon aikinsa ban taɓa zuwa ba, ban kuma taɓa tambayar sa asibitin da yake aikin ba. Marja ta harare ta ce, amma ke kam kin cika mashiririciya wallahi. Da ni ce har gidan iyayensa sai na gano wallahi. Ban san irin ki ba Aminatu. Amina ta shiru ta ce, ba na jin kalau Marja. Jikina na bani akwai wata a ƙasa.
Ni kam Allah dai yasa ba hana shi aure na akai ba. Da ko an cuce ni, dan a yanzu zuciyata ta cika da ƙaunarsa. Dan babu gurbin wani, zan shiga matuƙar damuwa. Idan na rasa shi, gashi ya zame mana bango, ya rufa mana asiri ta ko'ina. Yi min sabo da kuɗi ta yadda zan shiga wani hali in aka samu akasi. Don Allah Marjana doki samun mafita. Aminatu ta furta hakan da idan ta yi jazazar tana shirin yan hawaye ta ce Murja meye mafitar? Marjanatu ta ce mafita ɗaya ce jal, mu koma gun malam ya duba mana lamarin. Aminatu ta ce Murja, ina fa tsoron abu ɗaya ya kamata ki ji shine talauci, wanda annabin mu da kansa ya nemi tsari da shi. Kin ga kuwa in har kika shirya zama da shi na gud da gud sai ki zauna kar ki je gun malam. Aminatu ta zuciyarta ta karye shi dan ya kawo mata ziyara ta ce to yanzu ya za a yi? Banda kuɗi a hannuna da yawa. In babu kuɗi Amina ai akwai kayan kuɗi. Ki fito da atamfofi kamar 2 ko 3 mu je mu saida a kasuwa. Mu je gun mai zafi don kin san da zafi akan biki karfe. Gunna ya da kuri za mu koma saboda na yadda da aikinsa don talaka ma bai nufarsa. Aikinsa akwai kyau za kuma ki faɗa da bakinki. Amina ta amince take tun da bata ga amfanin komai ba a tare da ita in babu Dr. Maruf. To a ɓangaren Lubna dai ana ta shirye-shiryen biki ne fa. Mami tana ta shirye-shiryen gayyar ƙawaye da za a yi dina kala-kala. Yayin da shi ma ango yana ta rawar ƙafa ne yana kuma shirye-shirye a gefe guda. Gidan da Lubna za ta zauna haɗaɗɗen gida ne da ya kashe mai kuɗi. Haka kuma sun yi siyayyar kayan furnitures masu tsada na ban mamaki. A can ɓangaren ma iyayenta fa sun yi mata kara, tunda dai bedroom biyu ne, falo biyu bedroom biyu. Haka ma Momi ita ta ɗauke nauyin komai na kayan kicin. Yaran amarya mako ta ware wacce za ta yi mata ta kashe kuɗi a wannan fannin. To a ɓangaren ango da yana ta rawar ƙafa ne. Duka dinan da za su je kayan iri ɗaya za su saka. Ta yi gayya ƙawayenta na school ɗinsu, haka ƙawayenta na yaranta ta tura musu da anko kyauta don sosai take tatsar kuɗi a hannun Ma'aruf, shi ma kuma sakar mata bakin ajiyo yake saboda ba a cikin hayyacinsa yake ba. To an yi biki na kece rani tun daga ranar kamu har ranar yini gidan Mami fa a cike yake dankam da abokan arziki. Mahaifan Lubna ma nan suka zo aka yi komai cikin mutunci da bajinta, don mahaifinta mai hali ne. Ya kuma rawa gani wajen siyan kayan furnitures shi ma kamar yadda muka faɗa muku masu tsada. Bai la'akari da wai dadin Ma'aruf ya siya mata komai ba. A'a shi ma dai dole ya nashi daban. Kayan gara kuwa motar a kurkura aka ciko da su da shinkafa manyan buhuna 12. Saman bita da kalon bita da farar shinkafa ta tuwo buhuna 12. Ga fastoshin mai na fari da ja. Magi kuwa kaloli ba magana kwali-kwali. Taliya da makaroni cartons ɗinsu ga sunan birjik. Kayan abinci da sai an shekara bai gare ba sai dai su kyautar. Har wani su ma za su iya lalacewa. Busasshen kifi ko da su tumatir gwangwani kai duk abin da suka san za a nema sun yi ƙoƙarin sako mata da shi a kayan gara. Dan dai ta wuce gori, wanda kuma in za ta shekara suna ci tana kyautar da su ba za su ƙare da wuri ba dai. Ango sai rawar jiki yake da fasasawa yana narkar da nerarsa. Ƙawayen amarya na nan jami'a da suke karatu ta sa shi ya musu anko kuma dole ta sa shi bai isa ya musa ba. An kai amarya da kwana 2 mahaifiyarta ta koma gida. Dama shi babanta ana ɗaura aure a ranar ya juya saboda yana da mitin, don haka dole aka yi masa uzuri ya wuce. An kai amarya gidan angonta wanda ke karkasa da gida ne flat mai kyau, sai ɗakuna burjik har da mai gadi ya saka. Sati guda ana lula soyayya kowa fita ƙofar gida baya son yi. Tawun aiki ma sai da ya cika sati 2, hutun da ya ɗauka ya kare kana suka gan shi. Dr. Lirwan a cikin mamakin abokinsa yake kullum domin har ya fara zargin mako wata ƙullalle aka haɗo Ma'aruf. Shi yasa yake susuce haka, Lubna ta kirawo shi. Gashi kuma baya son yi masa zancen Aminatu. Duk fa sai kansa ya ɗaure. Kuma duk aikin da yake sai ya bari ya yi mata uzurin wani uzubin ma kiransa za ta yi tashi da shi. Ita dai gaskiya ta gaji da zaman cikin gidan ita kaɗai ya dawo haka. Ko kuma ta kira shi kan uzuri ɗan kaɗan ta ce tana son yanzu ya mata wata siyayya ya kawo mata. Lamarin na Lubna yana baiwa Lirwan mamaki saboda ya san in har dai ba abin da yake zata ba, to babu abin da zai sa abokinsa ya ringa bin abin da ta ce cikin rawar jiki da tsoro ƙarara a tare da shi, don ba su yi haka da Zainab matarsa ba. Kuma dai a baya ya san yadda Lubna take a gare shi, sai kuma ya ga canji. Dr. Lirwan ya sha alƙawarin sai ya taimaka abokinsa zai sa a yi masa saukar karatun Ƙur'ani.
imma da wani abin Allah ya kawar da shi ya dawo da shi daidai. Domin tausayin abokinsa yake kuma yana tausayin Aminatu da abokin nasa. Ya goge shafin ta ma a yanzu a rayuwarsa. Jiya ke ina ma bai daɗe da aure ba, da ya je ya aure ta don Aminatu tana da kyawawan halaye da za a so ta kuma tana buƙatar taimako. Sau ɗaya suka je gidan Momi tun da suka yi aure shi ma da dare ne. Suna zuwa da minti 10 ta bashi umarnin su tashi su koma gida. A sannan dadi ya tafiya Lokoja. Momi bata damu ba, bata kuma sa abin a rai ba, sai da ta ringa kiransa akan za su yi wata muhimmiyar magana. Ya ki zuwa, ya ta jirga ta akan zai zo, to abin ba sai ya fara mata ciwo sosai a rai. Sai ma da ya furta mata cewar ta tambayi Libana in ta amince da zuwansa sai ya zo in ya taso daga aiki. Mamaki ne fal ya kashe Momi dan bata san ma sa'a ta ci da ya daga kiranta ba. Dan yana gun aiki ne amma in a gida ne baya daga wayar kowa sai da izininta. Watansu guda da aure ta zo musu har cikin gidan da wata safiya ta Lahadi. Libana na falo tana shan tea sai ganin Momi ta yi kamar an cillo ta bagatata. Ta ƙura wa Momi idanu da ɓacin rai a fuskarta. Haka ita ma Momi ranta a ɓaci ta shigo gidan. Libana ta kalle ta sama da ƙasa bata ce ufan ba. Da Momi ta ga Libana bata da niyyar gaida ta balle har ta bata mazauni. Sai ta zauna kan kujera ta dubi Libana ta ce, "Ke tsagira, Rasai, na zo ganin ɗana ne har gidansa domin ban san nufinki ba, na hana shi zuwa gun uwarsa." Libana ta dare kofin shayi ma kira bata ce ufan ba, sai ta miƙe ta haye sama don kiran Ma'aruf ɗin. Tare suka sauko falon jallabiya ce a jikinsa. Jikinsa ya bashi wani abu ne don duk sai ya tsorata da ganin yanayin Momin nasa. Gashi kuma Libana ta yi masa jan kunne a ɗaki. Har ƙasa ya gaida Mominsa kansa a ƙasa. Ta ƙare masa kallo ta ga ya canza tamkar ba Ma'aruf ɗinta ba. Yara me yayi duhu, sai tausayinsa ya kama ta. Faɗan da ta zo ta yi masa sai ta fasa. Cikin rage murya ta ce, "Ma'aruf, me yasa ba ka son ɗaga wayata? Kuma meye dalilin da yasa ka daina zuwa inda nake? Ka canza ni kenan ko yaya?" Kansa a ƙasa ya hau girgiza kansa don ya kasa ɗagowa ma ya kalle ta. Liban da ke tsaye a kansa ta ce, "Ka yi shiru, ba ta amsa mana. Ko ka manta abin da na ce maka?" Ya ɗago da kansa cikin bin umarnin da ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, ba canza ki ne ba. Kawai dai Libana ce ba ta amince da fitata ko ina ba shi yasa. Don Allah ki haƙuri zan gyara in ta bani umarni in gyara ɗin." "Yi shiru haka," Libana ta ce da shi, aiko dai cikin rawar jiki ya kame bakinsa tsit bai sake cewa ufan ba. Ikon Allah yau Momi ta ga abin da ya fi ƙarfinta. Libana ta dubi Momi ta ce, "To, kin gani ganin idan ki ko? Kuma kin ji da kunnenki, don haka sai a ɗauki ƙafa, a daina mana zariya. In ku ba haka ba za ki ga abin da zai faru a gaban ki ato. Yau Momi ba ta ga tsiya da wasali za a raba ta da ɗanta. Dama Libana haka ta shirya kenan, kwance-kwance ta yi mata. Lalle ta zama butul yarinyar nan." Sai ta nuna Libana da yatsa, "Ke fitsararriya butulu, wacce bata san arziki ba? Har ni za ki duba, ki dubi idona ki gaya min haka? Kin manta ranar da ne miki a rayuwa? To ko in haka zami da ke, to daidai nake da ke. Kuma ki sani ni warki ce daidai ƙugun kowa, domin ni ba uwar banza bace ba, kuma ba zan lamunci kina wahalan min da ɗana ba akan ƙallagaggen auren ki mara amfani." Libana ta miƙe a fusace ta ce, "Saurara Momi, ni ba kau. Karan maran da Momi ta yi ma Libana sai da ya firgita ni, haka kuma masu sauraro za ku sha mamaki. Da girma an wani bai firgice ba, don kuma hango Habiba ce edita ɗin mu fa ta firgice ita ma. Shi kuma Ma'aruf ɗago kansa ya da sauri ya kai kallonsa ga Libana da ta riƙe kuncinta ta kasa magana don takaici, tunda ta daɗe rabon da a yi mata wannan marin. Libana ta kalli Ma'aruf, "Me kake a zaune da ba za ka tashi ka ɗaukar min mataki ba? Kana ganin cin zarafin da aka yi min shi ne kai shiru ko?" Sai ta hau kuka ma kira. Sai ya rikice ya rasa ta cewa ya ce, "Amma idan kin san uwata ce, babu abin da zan iya. Libana ki haƙuri." Ya juya dubi Momi ya ce, "Momi, a gaskiya wannan ba adalci ba ne. Ya za ya zo har gida a daki mace akan ta faɗi gaskiya?" Momi ta ce, "To ko za ka rama mata ne?" Cike da mamaki, Dr. Ma'aruf ya kasa cewa ufan kansa na ƙasa. Hannu Libana ta ɗora a kai ta ƙwallon ihu tana gunshiƙen kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Momi ta ce, "Makira, ki kukan jini ƙarewa. Wallahi ke baki isa ki hana ni ganin ɗana ba, balle ki shiga tsakaninmu. Kuma ki sani zan yi maganin ki sai na karya mugun nufin ki akan abin." Tana gama faɗin haka ta fice fu, sai ya janyo Libana jikinsa yana rarrashi yana faɗin, "Ki haƙuri, kada ki saka ni ma ne kuka. Haba matata, wallahi na ji wannan maran har raina. Kuma kin san dai mahaifiyata ce, kuma mahaifiya ta fi gaban komai." Sai ta ture shi tana faɗin, "Ni dai kai wani abin a kai, ko kuma a yau ba sai gobe ba na bar maka gidanka.
don ba zan yarda ba. Gara na koma gaban iyayena da in zauna wata can tana duka na. Ya ji ciwon kalmar da ta faɗa wai wata can, amma ya kasa kataɓa sai ma rarrashi har da cewa bari ma ki ga na fara ɗaukar matakin. Ya kira dadi a waya ya rattaba masa abin da ya faru. Dadi ya ce yaushe rabon da ka kira ni Ma'aruf? Wato sai yau saboda an ɓata matarka rai. Shine yau har da kawo min ƙarar mominka a yau. Lalle abu ya ɓaci babana. Na tabbatar Lubuna ba haka ta barka ba, don haka bana gare ni, amma da zarar na da zan sa a yi maka wani taimako. Tunda naga ka fara zautuwa, yau kai ne da kai ƙarar mominka guna? Da sauri Lubuna ta warce wayar ta kashe ɗif domin a handsfree take, ta ji komai ta kuma gane nufin dadin. Shi ko dadi cizar ya tsaye yana faɗin lalle zato na ya tabbata yau babana ne ke kashe min waya saboda ban goyi da bayan abin da aka yi matarsa ba. Hakika ya kamata ya azama ya dawo. Kowa ya saka a yau Ma'aruf addu'a akan lamarinsa don abin ya fara bashi tsoro. Momi tana zuwa gida ta yarda gyale ta faɗa kan doguwar kujera tana kukan bakin ciki da nadama. A yau tun ba a je ko ina ba, ta yi da na sanin wannan haɗin. Bata zaci Lubuna za ta iya yi mata hakan ba. Wayarta ta yi ruri da sauri ta ɗaga sai ta ga Hajiya Hauwa wuce, ƙanwarta mahaifiyar Lubuna. Ta zaci abin arziki ne to ashe bugowa ta yi ta ji dalilin da ya saka Momin ta maran mata ya. Momi kasa magana ta don tsananin mamaki. Ganin yadda ƙanwarta ta ringa zazzaga mata rashin mutunci har da faɗin ita fa irta ba jaka bace da za a ringa jubukarta. Me tai da har za a je har gidanta a yi mata gori? Ga mari ga tsinka jaka. Jilli Momi tai da wayar ta tarwatse domin bata ga amfanin sauraron maganar Hajiya Hauwa dan sai su uwar watsi. Ta ɗora hannu a ka tana tsaye ne amma sai da ta zauna jabar kan kujera don takaici. Rana zafi inuwa ƙuna. Dama fa sai da dadi ya sha faɗa mata hakan za ta iya faruwa domin zumunci yakan ɓaci ta hanyar auren haɗi. Gashi tun ba ji ko ina ba ya ɓaci abin da yake jiya mata kenan. Ta ringa kukan zuci tana cizon yatsa. Ta sha kuma alwashin sai ta koma ya da gurin bokansu an karya sihirin nan. To abin da bata sani ba ita Lubuna komawa ta yi daga baya ta ƙara kuɗi aka bata wasu kalolin mallakar masu zafi wanda ya fi na farko don Lubuna fa da gaske take yi. A yanzu ma tana da ƙudurin kuma ta koma a rufin baki akan duk wanda zai sa mata ido tunda ta ga kamar sa su fara ɗago abin da yake wakana. Lubuna ta zage ta dage wajen ganin ta mallaki Dr. Maruf ta ko'ina ta yadda duk abin da zai yi makankin kansa ma sai ya shawara da ita in har abin bai mata ba hanawa take kuma dole ya hannun. Akaunt ta buɗe sabo tana shaƙe shi da kuɗi tun da ganin irin yadda Maruf ɗin hanyoyin samun sa ke buɗewa kuma yana jiƙata da naira. Takan yawan tura mahaifiyarta kuɗi dama ita ke ɗora ta akai a yanzu. Hatta abokan nata tana shaƙa masa naira ko ba aiki zai mata ba sai ta ziyarce shi ta bashi maƙudan kuɗi. Saboda tunaninta ko Momi za ta koma ba zai karɓi aikin Momi ba. Shi ko Dr. Maruf rayuwar kawai yake amma an karkatar masa da hankali fa. Momi ta shiga damuwa sosai na ganin ɗanta baya zuwa inda take ga dadi baya gari. Takan yi kuka ita kaɗai ta goge hawayenta takan yi nadama mara adadi. Ta kira Dr. Lurwan abokinsa a waya ya zo har gida ta faɗa masa damuwarta da halin da ake ciki. Cisar ya tsaye sosai na jin abin da Momin ta yi tun a farkon auren. Ya ce zancen gaskiya Momi ke kika ɓata abin. Kuma ki kika janyo masa ko ma mene duk halin da Maruf yake ciki ke ce. Yanzu gashi dai kin fi shi shiga damuwa. Na san shi ma dan babu yanda zai ne amma zan samu mafita. Malamai ya kamata mu baza a yi ta addu'a kan Allah ya karya alkadarin. Ba za mu zuba ido yana cutuwa ba domin lamarin na Lubuna babba ne. Mami ta goge hawaye tana faɗin. Ai ni abin ma ya daina bani mamaki. Domin ya fi ƙarfin tunani na Lubuna ta ci amanar zumunci. Ban zaci za ta yi min hakan ba. Ga mahaifiyarta ma ta bi bayanta ta daina zumuncin da ni akan newa yarta hukunci. Ta ji haushi na har da bugo min waya fa tana ci min zarafi baka ji balin ruwan abin babu daɗi fa. Ta fara hawaye. Dr. Lurwan ya girgiza kansa ya ce, Kayya, ki haƙuri Momi amma abin fa ba daɗin ji. Haƙuri zaki, kada ki sa abin a ranki Momi, ya zo ya miki illa, ki kwantar da hankalinki Allah zai shige mana gaba. Za ki ga tamkar ba ba, ya wuce ke dai ki taya shi da addu'a. Momi ta ce to Lurwan na ji na gode Allah ya bar zaman tare. Ya ce amin, dan ya mata sallama ya tafi, da alƙawarin zai dawo soon. Amina ta ce zaune jugum ta tagumi hannu bibbiyu abin duniya ya mata yawa komai ya tsaya mata cakfa. Dr. Maruf ya ki dawowa gare ta ko da wasa bai taɓa kiranta ba tun da ya aure. Gashi har ta gaji da kaiwa malaman tsubbu kuɗinta. To ina ma kuɗin suke? Komai ya ƙare mata don abin da ke ajiye
ta yi dabara ta siya musu kayan abinci, sai sauran kayan da suka rage mata lesuka Swiss kala 2 ta sai da su 20,000, wanda a lokacin an siye su ne 50,000. Ta samu ta baiwa mahaifinta kuɗin yana juya domin ɗanyen kayan miya yanzu yake saidawa a kasuwa a bakin titi wani gwaji. Da yake yanzu yana gani da idanu ɗayan kuma da shi yake gani, sai yake saka gilas, wasu ma sai an faɗa musu za su sani, ba ganewa ake ba. Akwai yaron da yake taya shi zama a gurin. To dan rufin asirin da suka samu kenan ta wannan bangaren, dan ba ta jin ko sun rasa komai su dawo yin bara a yanzu ta gane ba ajinta bane. Hawaye ne ya zubo a kuncinta, ta sa bayan hannunta ta goge tana tuna Aminullah da ya dawo daga karatunsa ya gama final ya zo mata da murnar sakwa, amma bata tare shi da farin ciki ba. Asali ma a ranar ta yi masa korar kare, ta rufe idanu ta ce masa ita fa yanzu baya gabanta ya nemi wata. Ta nuna masa ita fa yanzu baya gabanta ya nemi wata. Asali ma aure da soyayya sun fice mata a rai, gara ma ya bar ta huta, ya saurara mata kada ya sake nufota. To man sauraro bara mu dakata a nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.